game da wannan mas'ala da take faruwa yanzu, magana ce ta hakikar gaskiya, wato akwai mutuntawa da dadabi da biyayya tsakanin mace da mijinta, kamar yadda uba ba zai gaida ɗansa ba, uwa ba za ta gaida yarta ba, wa ba zai gaida kaninsa ba, haka ma mace mijinta ba zai gaishe ta ba. Kuma na Allah ya saka wa malamai da alkhairi, naji suna ta amsa fatawa akan irin waɗannan abubuwa, kowa yana faɗin albarkacin bakinsa, kowa yana faɗin rashin dacewa da kuma hanyar da ake nema a kashe auren mutane. To daga cikin malaman naji kuma wani ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama shi yake zuwa igaida matansa da safe kullum kuma da yamma ma, har ma ya faɗi lafazin gaisuwar, wance ya kike, kin kwana lafiya, to Allah ya miki albarka. Wannan duk abin da muka karanta a hadisi ba za a iya kawo hujja akan wannan ba, amma tunda ilimi kogi ne, muna kiran malamin ya fito da hadisin, ya fito a inda yake. Amma dai a Bukhari da Muslim da Ibn Majah da Nasa'i da Tirmidhi da Abi Dawuda da Musnad na Ahmad bin Hanbal da Muwatta Imam Malik ba za a samu wannan ba. Waɗanda suke magana a ce an wane an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, annabi ne yake zuwa ya gaida matansa kullum. To aida yana yin wannan, wato aida ya zama sunna kenan, waye zai ki sunna? Saboda haka da duk musabbai wato akan haka za su taho, da kuma ya zama a cikin dokokin aure mace ce namiji ne zai je ige da matarsa. Wato wannan ya nuna kamar wato su matarsa ba sa gaishe shi kenan, kuma ya ce matarsa guda 9 don haka sai ya bi kowa, har wanda ya kwana a ɗakin ta wato sai ya je ya gaishe ta kenan. Wannan muna neman malamin nan ya fito da hujja, ya karanta mana an Rasulullahi cewa annabi ne yake gaida matansa. A littattafan sira ma gaba ɗaya irin su a shafa an rawaito cewa annabi saboda kankan da kansa yana taimakawa matansa aiki. In ya tare suna shara, wata ran ya karba yi, in ya tare suna wanke-wanke, wata ran ya karba, amma har a shafa ba a ce annabi ne yake gaida matansa ba. Dan haka kar ku dori akan keken bera, mata ku rike aure, ku girmama mazajen ku. Mace abinda aka santa da shi shine ta biyayya, shi kuma namiji ya kula da ita, ya rike ta, ya tsare mutuncinta. Wallahu a'lamu.